Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyo. A yau in Allah da mun kawo muku wata hanya da za ka cire wa hoto Watermark. In aka ce Watermark a hoto shine for instance ka yi downloading din wani hoto amma jikin shi da irin wani suna haka, ka gane? To so yadda za a yi ka cire shi. To yanzu bara mu nuna muku sampling hoton mu ga. Kai tsaye bara mu wuce zuwa bagna shiga gallery na photos like this. I enter my gallery to so I create the new one from me. Wannan shine nawa za ku kalle shi, misali wannan shi ake kira Watermark. Irin rubutun nan za ka kalla, yanzu za ga wannan hoton jikin shi duk an rubuta Adamsy graphics, Adamsy graphics. To ni na haɗa shi, to yanzu misali kamar ina so in ka soke hoton nan sai ka biya ni kuɗi, sai in misali sai ka biya ni kuɗi sai in turo maka wadda babu wannan suna. To so haka wasu site na soke hoto suke bada hotunan su. To so yanzu ashirin sha to tun da akwai inda ake cirewa. Lafiya lau, ka biyo ni daga farko har ƙarshen wannan bidiyo domin ka ga yadda abin za ta kaya. Top down and we're driving just to feel young, moving away to the sea, moving away, can't you see? Sand in your feet, feel the breeze in the summer. Da farko za ka zo ka shigo Chrome ɗinka kamar haka, like this. Kamar yadda kuke gani ga nan wani site na shigo shi yanzu ina cikin shi. Zan ajiye muku link ɗin site ɗin a description, wanda ba direct link ɗin site ɗin zan ajiye muku ba. Zan ajiye muku link ɗin Telegram ɗina. A cikin Telegram ɗin ka je kai join ɗin group ɗina, lafiya lau za ka samu link ɗin wannan site ɗin a ciki. Shi kuma link ɗin Telegram ɗin shi ne zan muku dropping ɗin shi a description. Okay, to so before mu wannan farko in ka shigo shi kamar haka zai kawo maka fuska kamar haka. To yanzu police na a ce wannan hoton da na nuna muku a cikin gallery na shi muke so mu cire wa mu cire wannan Adamsy graphics no. To so ga inda kawai aka rubuta upload, kana shigo shi lafiya lau, fuskan da ka kalle shi nan in ka kashe zai kawo ma. Ga inda aka rubuta upload image, sai mu danna. In ka danna zai kawo ka directory na cikin wayarka, misali sai mu tafi browse. Mun tafi browse kamar haka yadda kuke gani. To ga nan hoton mun ɗauko shi. To so mun taɓa shi, sai mu jira hoton da muka ɗauko yayi uploading. Za ku ga cewa uploading image please wait means hoton da muka ɗauko it is on uploading. Dan haka mu jira ya gama uploading kafin ya cire mana result. Za ku ga cewa gashi nan asalin original an rubuta original a kan shi. Za ku ga shi ne mai jiki da Adamsy graphics, Adamsy graphics. To ga wannan kuma Watermark removed, wanda shi kuma an riga an cire Watermark ɗin shi. Za ku gan shi lafiya lau, shi jikinsa babu wannan Adamsy graphics ɗin. To yanzu amfanin wannan shi ne, wanda dai suka san suke wani irin download na wani hoto haka, za ka ga cewa in ka je ka sauko wani hoton za ka ga jiki duk da wani sunan wani abubuwa ko kuma sunan kamfanin a ɗan rubuta cikin abin. Kamar stock, akwai wani gurin soke hoto ana ce mai stock. To so za ka ga jiki da stock. To so in dai ka samu ka ɗauko hoton, to lafiya lau in ka zo nan zai cire ma shi kowane kalan hoto ne. Abin da za ka yi kawai sai ka danna download image kamar haka. To so in direct downloading ka direct yake yi, kawai zai maka downloading. In kuma ba direct bane, kawai in ka danna download kamar haka. To so za ku ga cewa gashi nan ya buɗe, bara ma mu buɗe shi. Za ku ga gashi nan yanzu mun buɗe shi, kuma da quality shi HD quality sa ne mai kyau, ya ciro. Okay, in Allah da za mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi da suka shafi technology, da kuma kamar yadda muka fara bidiyo akan editing na hoto. To so za mu ci continue in ana ba mu support, ana mana likes, comment and share. Thank you for watching this video, my subscribers. I love you. Top down and we're driving just to feel young, moving away to the sea, moving away, can't you see? Sand in your feet, feel the breeze in the summertime, stars in the sky, one dime for the first time, moving away to the sea.